To a cikin magana ta biyu mun magana akan mukallafi da yadda yake zama mukallafi. To yanzu kuma mun zo magana akan tafarkin sanin hukunce-hukuncen, ta hanyar ya za a san hukunce-hukuncen da ainihin shari'a ta ɗora akan kowane mukallafi. To a ciki sai da Khamenei yana cewa hanyar sanin hukunce-hukuncen addini hanya uku ce. Hanyar farko shine ijtihadi, ma'ana mutum ya zama ya samu cikakken ilimi na addini wanda zai iya fito da hukunce-hukunce daga cikin alkur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da mataki na biyu shine ihtiyadi. Shi kuma ihtiyadi kaman taka tsantsan ne wajen wanda shi ma bai yiwuwa sai ga malami ya san fatoyi da dama, wane ya ce kaza, wane kuma malam wane ya ce kaza. To shi kuma mai ihtiyadi zai tsaya nan a tsakiya ya ga wace fatawa ce tafi kusa da yin daidai. Mas'ala sai aka samu mas'ala, wani malamin ya ce abu kaza wajibi ne, wani kuma sai ya ce a'a ba wajibi ba ne, yana dai da kyau amma bai zama dole ba. To shi nan wanda yake kan tafiya ta ihtiyadi kaga sai ya ɗau wannan abin ya aikata shi, wanda a lokaci guda ya sauke nauyin fatoyin duka guda biyu, tunda wancan bai ce haramun bane ya halatta a yi, wannan kuma ya ce a wajibi ne ma a yi. To kaga in yi a wajen mai wajibi shi ya sauke wannan nauyin, shi kuma wanda ya ce ba wajibi ba shi ma zai ga cewa ya aikata abin kirki. To haka in aka zo mas'alar da wani ya ce haramun ce, wannan malamin kuma ya ce a ba haram bane wannan abu, to shikenan dan ya kubuta sai ya bar wannan abu, kar ya aikata shi, tunda ɗaya daga cikin malamai biyu ya ce haramun ne, ɗaya kuma ya ce a ba haramun bane halal ne. To sai ya bar wannan abin kwata-kwata ya nisance shi. To wannan shine ihtiyadi. To kaga shi ma abu ne wanda sai mutum ya san fatoyin duka.